A Thought Show. Kamshi na tashi tamkar idan almuski, idan ka jiyo guda akwai labari. Kamshi ya ga tamkar a Maiduguri ɗakin shehu? Ba wani zallar haɗin nagartattun kayan kamshi ne daga Jidda Perfumes. Tabbas sun gagari tsara, ka ji wannan kamshi kamar ɗakin sabuwar amarya? Jidda Perfumes na sai da nau'ukan turare kala-kala kamar su turaren wuta, turaren mota, turaren wanka, turaren wardrobe, turaren kaya, kai har ma da abin turare kayan. suna da humra, designer perfumes da sauransu. Suna kuma saita amare da iyalai da kamshi wanda kowa zai so. Sun kware gurin samar da kayan kamshi na fita kunya lokutan biki har ma ga masu ba da kyaututtuka ga masoya. Ku hanzarta domin kwasar taku gara basar. Suna zaune a birnin Kano ta Dabatin Mingiwa. Amma suna kai kayayyakinsu akan sauƙaƙƙen farashi ko ina a fadin ƙasar nan. Za a iya tuntubar su akan lambar waya kamar haka: 08038111952. Ko a aike musu da sako ta shafinsu na WhatsApp akan lambar waya kamar haka, alamar tarawa wato plus 249905706182. Ko a shafukansu na Instagram a Jidda Perfumes. Zahiri a rashin kula akan kada kuɗi. Maza ku hanzarta domin samun naku akan farashi mai rahusa. Shi na tashi tamkar idan